Assalamu alaikum, mun dawo da sabon labari mai suna soyayya ta biyu. Lokacin da aka kashe matar fada, masarauta ta yi imani cewa ƙarshen soyayya ce da alloli suka albarkace. Ta taɓa zama yarinya mai taushi, mai basira, mai zuciya mai kyau. Sannan ta zama sarauniya ta hanyar soyayya. Ta auri Yarima wanda murmushinsa ke rage tashin hankali, hannunsa kuma baya rawa idan yana riƙe da nata. Farin cikinsu sai dai ya zama hatsari, saboda farin ciki yana jawo hassada kamar yadda wuta ke jawo ƙwari. A cikin maƙiyan sarki akwai wani mutum da yake son karagar, ba ta gado ba sai dai na jini. Ya shiga fadar da raɗe-raɗe da alƙawura har zuwa daren da raɗe-raɗen suka koma wuƙa. Harin ya zo da gaggawa, an ja Yarima an buga shi kafin ya kai ga matarsa.